Mata kuran gado guda yiriri Aba Ibrahim ango Maryama Marya Mata kuran gado guda yiriri Aba Ibrahim ango ashe dai abinda Allah ya nufa yayi ba mai sauya lamarin ko ya za yayi ashe dai rabon ka duka nisan da yayi ba makawa sai ka riske shi a nazarin da nayi kamar dai Yahuza yau ga Maryama Marya hadin rabbi ne ba mai sauya lamarin farin ciki ake yi wa farin ciki ta bakin ciki Allah ya yi mana magani Maryam dan fito taka rawa ka ki dan gwangwaje ga angonki yana gani burin shi yau ya ga kina ta farin ciki haɓata ka amarya ko yayi maki karjini ne cikin gida ciniki yayi kyau fida uwa cikin dara wasa yayi kyau zabin da kai kowa yana ta faɗin tayi kyau ka zubar da yan maza ƙwarai ta masu babi kyau rabon da ina ka ne to lamarin haka yafi kyau Allah ne baka to sai ka yi riko na kyau ta biki ayi sai ka iska taron mata biki in ba su ciki to a kira shi bikin maragata bikin abaga mata da yawa mata sun zo sannan gudar su suna yawa abu ya daɗi rawar su suna tattakawa to fito amarya fito ango da ɗan rawar kuku tattaka to ragen tabar gazo haka indararo tabar gazo indararo ragem indararo tabar gazo indararo ya bai Ibrahim kan aure Maryam a gidan ka za ta tare yau ga ku cikin jarin amare rayuwar aure za ku more shi aure farin cikin masoya a yau kuma ga ku bisa hanya iblifa ango Maryama Marya haɗin yayi walla babu ƙarya takar rawa mana Maryama Marya ki tuna fa yau ke ce amarya ranar da kike jira a baya abinki rawa ne yau ki juya yau za ki shige ɗakin mijinki na san zai kare martabarki domin na san shi na kishinki sannan zai baki duka hakinki to Yahuza ka rike matarka tunda amanar ta yau an baka sannan kar da ka bari ta yi kuka ni Ali ke wai mai waka ina fatan alkhairi